waɗanda da su fita maulidi muna yi musu nasiha, muna kiransu da murya ƙasa-ƙasa, muna musu magiya da su tausaya ma kansu. In kun san idan kun fita za ku aikata abin da manzon Allah ya hana, don Allah kar ku fita. In kun san in kuka fita za ku yi wani abu ne na rashin kunya da fitsara, ku jingina ma annabi, ku ce ma annabi kuka yi wannan abin, don Allah don annabi kar ku fita, ku haƙura, ku zauna a gida. Amma waɗanda idan suka fita da su yi nuna izzan musulunci, da su yi wani abu wanda zai faranta zukatan mutane, su yi ado, su yi farin ciki, ba za su saba ma Allah, su saba wa manzon Allah ba. Wannan kam muna kiran mutane su malala a titi, su nuna wa mutane annabi Muhammadu, kowa ma masoyin annabi Muhammadu. Amma muna kira ga waɗanda suke aikata abubuwa marasa daɗi, wallahi Allah ba zai yafe muku ku yi wani abu na su'ul adabi ku jingina wa manzon Allah ba. Allah ba zai yafe muku wannan ba. Ya kamata ku san wannan. Su'ul adabi wa manzon Allah ba shi ba kadai kawai ka faɗi mummunan magana ba ne. A'a, ka aikata mummunan aiki, ka je ka yi wani abu na cakuduwan maza da mata, ko ka je ka yi wani abu wanda ya saba, ko ka saci kayan wani, ko ka yi wani abu, sannan ka zo ka fake da ran da aka haifi manzon Allah ne. Wallahi ka kuka da kanka. Wannan su'ul adabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.